ce wanda wani bawan Allah yake nuna masa inda ya jajirce domin sai ya ga Aliyu nata ya haɗa kala kala wajen Allah malam gaskiya ƙarya ne sai na ga Aliyu nata. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa da Allah malamai tambaya ne. Tambaya ba da sa mun sani. Allah Aliyu nata. Aliyu nata Nan fa garin kankare ne. na kankana miki. Kuma garin Kuma Aliyu nata wai ba dan katsina bane. Sai na ga Aliyu nata wata soyayya ce wanda wani bawan Allah yake nuna masa inda ya jajirce domin sai ya ga Aliyu nata ya haɗu da rigingimu kala kala wajen sai ya ga Aliyu nata. Za ku samu wannan shiri mai suna sai na ga Aliyu nata a YouTube channel mai suna SB Hausa TV. Ku je ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sai na ga Aliyu nata, sai na ga Aliyu nata yana nan da nan.